in kira shi kawai. To shikenan. Da rabbana. Ba wahala. Allah ban mai gida. Ya haka ne? Wallahi ga ma kofar gida muna jiran ka. To a dan jira ne ina zuwa. Allah ya fito da kai lafiya. Rabbana. Ba wahala. Mai karamin ubangida ya wahala. Faɗi da ihu. Ya haka ne? Maganin mutum 10 nan da kace duk mun yanka su yanzu kurma ne kawai bamu samu ba. To gidan uban wa za a samu kurma, dole a samu kurma saboda sai na ga bayan gayan nan. Hai, yanzu mai gida dai ka shiga gida in mun samu kurmin duk yanda ake ciki za mu kira ka waya. Kai, da rana tsaka kuke zuwa ko kun san tsakaninmu da kasusuwan nan sai ballawa. Na sani. Amma dai ina zuwa. Ankar. Kai ya aka yi? Bawa, kun yanka gurguwan nan? Gurguwan nan mun yanka ta ƙiyan kuwa. Karya mana wuka ma ta yi. Makauniyar fa. Makawo mun je mu za mu yanka ta malam ya ce ka a yanka ta sai an samo bebe ko kurma. Kuma ga bebe mun samu. Bebe? A ga yanzu burin ka ya cika. Kai. Kurma ne ko? Kurma ne kaga burin ka yanzu ya cika. Ku kada mun shege. Wallahi na magana.